Yar uban nan kai. Haka kawai jar uba ina wallahi ba zai yi ba. Jar uban nan kai. Ya ma'ashar jinni wa insa. Ya aka Aba malam. Ka gani cikin wani hali kuma ga bokan ka. ko na ga sai kallon can kake kana ta cewa ba zai yi ba. In gaya maka. Kuma ni yadda na san ka na san ka. Kai bari in gaya ma. To Yanzu nan na shiga gida. Na je na samu matata tana fira doya. Ai ina cewa assalamu alaikum. Ta taso oye mai so da zariyar wuka. To ni kuma na ji labarin ranar nan a rediyo wata mata ta soke mijinta da wuka. kwarai ni ma na ji wannan labarin. To sai in tsaya. To ai kai mata kace I love you. Mata ta I love you. Wallahi gara in kwana. Da Allah ka yi hakuri ka je. Yi hakuri. Ka yi hakuri ka je ka bata hakuri ba. Ba ta hakuri. I love you. In je in ce mata ne to. Ni ko ba za a yi tarihi da ni ba zan zama abin tarihi ba abin kwatance ba. Yanzu ba wannan magana tun da dai ba da wama za ka yi ana ka zo mu je gidan abin da mu shiga Kai sai a same ta. kai ina ga alama kai ma makina ne son kake a kashe ni Daga taimakon ka eh so kake ka kwana a nan? to ai nan yafi Ka zo mu je dai. kai bura uba ka aha Ana kan littafin ya to akan me daga taimako. mutumin banza kai aha To na ga haka kawai wannan ya ai ba zai yi ba na jar uba bari in taimako. zan fai ma ihu ba ihu ba zan maka zan fai maka ihu Duk girman nan naka wani kike. girman banza dan bura ba wuka ana mata girma ne ina ba zai yi ba ina